Sunayen mata waɗanda har duniya ta ƙare ba su taɓa iya kunu. Ta farko, Basmat. Kairat. Husnat. Wasu na wala ko cibi ba ta yi ba. Zaujat. Sai Surayyat. Surayya ko ruwa sai an tauna mata amma. Kalantana ta yi mace indomi. Sai Afra. Kabala a baran labo da da. Wala. Ha hera Kai da buta. ciwon ka san babu ma da za a yi ɗayan talaka su shigo ciki. Mushe. Saka ina sai Suhailat. Kai, baka taɓa jin sunan ɗaya talaka Suhailat ba wallahi. Baka taɓa ji ba. Sai Suhaimat. Ita ma wala. Baka ji hada Suhailun cikin ta ba. Mushe. Kan bala'i sai uwa uba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Raudat. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.